lafiya kalawar ya garin ne lafiya kalawar kwana bi ka boye kayan ka fa la ina nan wallahi ga mutumin nan naka sai kokari yake fa waye daga ciki yar fa'i mana ga ma duk cikin gwamnonin nan malam na aiki wani malamin daga ciki yar fa'i mana wani malam muke da shi wanda ya wuce yar fa'i ai malam ka bari ko ba wani aikin da yake kaga ga mana yana wani aiki ka je ka ga ya aiki ka je ka duba an yin su alƙaliro su ina ne su UTC su ina ne ga wajaje nan da yawa da dama ka je ka duba yanda yake aiki ya aiki ka ce kai baka je wajen bane wai kai ha ƙarya ne ni bai da ya aiki ba wallahi ni zan gaya ma ka zo mu je mu kai ka gasin nan kai ka fara ganin wajaje da yawa ko duk cikin gwamnonin Kaduna ba taɓa yin gwamna kamar shi ba wani malamin gwamnan yar fa'ide nake baka wani labari aikin da yake yi ban ga wani aikin da yake yi ba kai kaga aikin da yar fa'i ke yi kuwa kan ba wani aikin gaskiya da kai yake makin yar fa'i ne to ina baka labari an jima za mu kai ka je ka ga aikin da yayi gaskiya ni ba zan bi ka ba shi kenan an ba na son ga aikin ne za ka fara san shi kai ma ba na son ga aikin ne bara ka ga me aikin da ban Allah nan ke yi kuwa kan ba ai ba ka manta ba aikin da yake yi nan gadan kawo ka je ka duba yanda aka rushe ta gadan nan da kai ka san gadan nan gaba ɗaya sai ba wa manta koi ba wani aikin da yake gadan nan in za ka manta koi har jirgin ta kama sai ta hau kai ba dai malam yayi ba ga nan gadan nan wajen Juventus da ba ita ma ka je ka duba ta an fara yin ta aikin ta hai ba dai malam bane wannan hawa sai ta malam bane yayi wannan da har hanyar jirgi an yi a ƙasa kai ka gai kai ba kai baka ji labarin aikin da ƴan rufa'i ke yi ba kuwa wani rake kenan kai ya ana ma maganar ƴan rufa'i kai kana batun rake wa ke ta rake ana ma maganar gwamnan mu ne ake magana yi wani gwamna kenan gwamnan mu mana ƴan rufa'i ni da za a biya ta amma ya da rake zai kan da rake zai koma kan mulki da rake ba kace fa kai kowa kowa gaskiya kai kokari gaskiya akan cajin ka kake gaskiya naga alamar raken nan santin raken nan wannan ma bai san maganar da ma muke yi ba ya dai sa baki ne kai ma ka ji gaskiya kai santin raken nan gaskiya ya kai ka sama kan bugawa ba rake ya mulki da kowa ya more kuwa Thunder fire you there.